Allah gyara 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 ka gyara dan mamana. Allah wanke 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 ka wanke dan mamana. Allah kawo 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 inje in ba mamana. Shawarar ki na san aka dauka sanda aka sami ni suna. Ni fa gaskiya mama, ni fa gaskiya mama. Ni wallahi kin ga mai mini komai. Tun ina karmi na kika nuna kyan gyaɗa ta yi mai. Kika dora na hanyar nasara na ta samun maimai. A yanzu na gane soyayyar kice take mini komai. Duk abin da kika ce mini zan yi sai in ganna cin mai. Kin yi juriya mama, dole ne shaida ma kowa ni na fasa. In ka ji na yo murmushi ko na yi dariya mama na. In ka ji na yo kunci ko na yi kuka bata na. In kwata na kusa kume ne na fiɗa kaushi kina. Soyayyar ki na tashi da shi kuma zan har ƙarshen raina. Wadda take birge ni, in kana so ka to kai ma ka so mamana. Ba wala dukkanin nasara ta ni tana ta gama ma. Ba wani mai tsafi da nake jin zai saka na koma. Na zama fili kara gudun doki su darkewa ma. Kuma tsandaurin da hakan wasu har yau bai cimma ba. In na tsaya a gabansu suna ji a ransu dama dama. Dama ba su ki mu ba dan haka bai samun jimin sare ba. Ni ne shagon mama, ni dan umma mai kan wake. Haja na riko ta gare, sai nasarar mata zaga gari duka. Ya mai sauyin lamari, ya Allah karo ɗaukaka. Suna na Hamisu ne, Hamisu ɗagun Sa'idu ne. Ni jikan Yusufa ne, ni kuma yayan Yusufa ne. Ya mama, mama wata gari, buga kirji ki ƙara buga kirji kin haifo ɗa na gari. Maman dare nana, lafiya nana, ake babu shiga garari. Kuma yana da mama, kuma yana da baba nai. Soyayya ta gaske tana gun iyaye ne. Koda iyayen ka ba sa nan, koda sun bace kenan. Ka sa a raina ka so yana nan, tun da kai na nan. Ka yawaita aiki na alkhairai, gaskiyar kenan. Ya addu'a tun da dai mun san Rabbana na nan. Biyo biyayya ga dukkan iyaye, su ma ai iyayen ne. Ani fa gaskiya fa na san mama na kin gwada mini kauna, ba za na manta ba.